shiri da sabon salon fassarar mu ta shekarar 2024 daga kamfanin Yusuf Zamaniyako. Za ki iya magana da kowanne yare, kuma za ki iya salon girki na kowace ƙasa. Ke idan masu gari ke son sha, za ki iya sha ba tare da an kama ki ba, domin ku mata ababen lallaɓawa ne. Ni tamkar fitilar Aladin ne, mai cika muradan kowa, kuma na wuce a ƙalubalance ni. Wasa ne wannan, kar ki bulkumantar da ni fa. Ba wasa nake ba. Wannan sabon shiri ne mai cike da tarin rikita. Wannan soyayya taku tana matakar burge ni. Me kake nufi da dace? Zan iya faɗa miki to amma kuma sai da yaren Indiyanci. Shin kin san sirrin da ke tare da abin da wayancan suke yi? Me kenan? Wayo, soyayya gidan daɗi. Ina ma abota son kallon fina-finan soyayya da kuma masu son kallon fina-finan cakwakiya. To ga wani sabo kuma zazzafa. Sifra, shin zaki aure ni? Hakan zai yiwu? Sifra fa, ahalinta mutane ne na musamman. Barka Sharbila. Me yasa take kira na da sunana? A saboda ita din ba Amurkiya ce mama. Kai, ita din ya kasa Amerika ce. Kwarai ko mamalle. Kada ka yi wasa da duk wani buri naka. Makauniyar soyayya. Kyakkyawa ce, ƙware kan ba kaɗan ba. Ita din ta kasance sirkar mu ce ta gobe. Dakata. Cewa fa kawai ne sirka. Gaskiya dai kam ta haɗu. Yar Amurka ce fa. Ka fa ka gani da hannaye biyu take yin girki. Ai da yake daga ƙasar Amurka take. Da yake daga Amurka take. Ina taya kamar na. Na gode yaya, bari in gabatar miki da wata. Barka, sunana Sifra. Kana hauka ne? Sifra. Sifra. Yaya, wurin likita ya kamata mu kai ta. Cajin batirinta ne ya ƙara. Sai nan da 'yan mintuna za ta yi caji. Na shiga uku na. Ta yaya za ka ce ita ɗin sakaguwa ce ɗan wati? Me sunan ki? Sifra. Cikakken suna. A takaice zaka iya kira na da sakaguwa mai fikira. Daga ina kike? Wai ta mutu ne? Soyayyar Sifra karuwa take a cikin zuciyata. Duk da na gano ita din ba mutum bace sakaguwa ce. Na tambaye ka wani abu? Akwai wani aibu da ni sakaguwa ce? Ina babu. Ai shikenan. Sakaguwa, a ta ne aure zai yiwu, wannan abu ya tashi kaina. Shin kina son kone dalhin ne ga baki ɗayanta? Oh, tana fa yi miki wasa ne. Wasa? Makauniyar soyayya yana nan tafa da ingantacciyar fassarar shahararren kamfanin Yusuf Zamaniyako. Madubin al'umma. Sabuwar salon fassara ta musamman. Mayaki ba kawai shine wanda yake cimma muradinsa ba, mutum ne wanda yake tarwatse su. Wannan na musamman ne, fassara mai inganci cike da salon salsale zuciya. Ku ne zakakuran sojojin sama na wannan ƙasa tamu, kuma saboda hakan ne ma aka zaɓe ku domin wannan aiki. Ya kamata kuma ku sani cewa dukan ku ɗaya kuke, kuma haɗin kanku shi zai taimaka ku yi nasara. Me yake faruwa ne haka? Na same ki munni. Me taurin kai? Me ƙwarin gwiwa ne. Kada ku bari a ba ku labari. To mu je nuna ma janhu. To me yasa? Ba za ka ba? Saboda kana tunanin tana jiran ka? Sunan wannan zazzabin shirin mayakin soja. Lallai kada ku bari a ba ku labari. A farmakin da tantirai suka kai wa sojoji a wannan lokacin, akalla sojoji guda 40 ne suka riga mu gidan gaskiya. 26 ga wata an kai harin bam, 11 ga wata ma haka. Yau ma kuma sun ƙara. Kuma na tsawon sama da shekaru 50 babu wata gwamnati da ta maida musu martani bisa ta'asar da suke aikatawa. To ya isa haka. Yanzu lokacin koya musu hankali ne. Mayakin soja! Waye shugaba? Mun fara shiga yankinsa a halin yanzu. An yi ma Indiyawa tarko. Kana son haɗuwa fuska da fuska? Tabbas ina bukata. Sun harbo da kiya. Ɗaukar fansa. Shiri mai cike da sabuwar salon fassarar salsale zuciya.
fa na shiga wannan aiki ne ba don komai ba sai dai na samu kuɗaɗe. Yanzu aka fa sun turo yankunan bakin wake daga Pakistan. Sun biyo ta Srinagar. Yanzu yakin zai soma. Wuta! Za ki samu masoya da yawa a wannan duniyar. Domin farin ciki na, ka shirya sa ni kuka kenan? Babu wani masoyi da yake hada kasarsa da masoyiyarsa. Duk abin da ya faru da sojojin mu saboda kai ne. Lalle a wannan lokacin kai zaka biya duk abin da ya faru. Wasu idan sun mutu da zinare ake nade su, wasu da tagulla. Tawaga ta ce wannan yin labai kuma suna bukata ta. Kuma babu wata gawa da za ta yi kyau sama da wacce an nade ta da tricolor. Jinjina wa India! Ala daga India. An harbe ni fa. A cikin wannan shirin akwai dauki ba din da harshe ba zai iya misalta muku shi ba. Idan har ya kasance tantiri irin kai fusata mu wanda hakan yasa har muka rufe idanuwar mu gabaki daya. Karbi wannan domin shagaltarwa. Pakistan, jinjina ga India. Mayakin soja yana da tafa da ingantacciyar masarar shararren kamfanin Yusuf Zamani da ko!